Abokina akwai matsala Allah. Talauci ya min yawa ina taya sai in ji kamar ana kirana. Kuma in na tsaya wuri guda sai in ji kamar ana mai hisabi. Abinda ma ka bata min da in na kwanta sai in ji kamar jiwa ta za yi. Abokina ba koyi ba komi waɗanga bala'o'i sai ma yawa. To Allah ya sa ka waya ta. To abokina Allah ya sa ka fara ta. Ba ta irin wannan kashi na ai da su wannan inda kuna zakka wannan dan bizin za a yi dan da su ne ana bukata da kuzuri da su Allah amma kana bukata ne ko me wallahi ina bukata ni wannan da zaka ba jajari ai kullun yana ma addu'a fara din ai kuma ji ganin kamar kadan ne fa wannan ma ni a wajen ni kadan ne wannan da na baka su ba to ni zaka ban ni ai da zaka ban ai kuma kan nake masu yi kadan ne fa wallahi to ba ni to shikenan ya za a yi to amma rike to haka wai da gaske ban kai a to ya za a yi ga hakuri wannan kamar da mi babulo ka tsaya kana wani magaji nan miko kai wannan me yake yi ne a tsaye wai bara miko shi wannan me yake a tsaye shi wannan me yake a tsaye da bazai ba inna oga wani abati yake to ai oga kamar bacci ma wannan yake bara shi nan kuma ga bulo akan shi wallahi bacci yake kana fasa wallahi kana fasa wallahi bacci yake wallahi kuna fasa ana aiki ina kudi na ina kudi kamar ya kudin ka kai kudi na kai ya za a ba kudi na da yawa kai wani irin kai ka mun wuya na mana amma aiki muke fa ana mauna aiki ne magana kudin ka aiki kamar ya oga shi fa ya lafi ba mu ba wasu irin kudi ne wai kudi na 100 wannan an daga doki kuwa a cikin ku ne kuka sace mai ko kuma me oga kalla juna ba komai wallahi oga la ya taho da kudi wajen aiki ana talauci kenan ma 100 fa mafarki ne kai mafarki wane ta shi ma to wane kamar yawa ta ga ina wanda ya tafi ka to ka ban ko 20,000 ne da aji 20,000 ta bai ba ku rike mun sako kamar sako kana ba sallama kai wani mafarki kake yi da Allah oga ko 2,000 a wani yanzu to kudin aikin nan ba mun gama ba a sallaman ne gore wannan ji wallahi uga wanda ya fara yin kwaya nan Allah na ji kwaya fara yawa aban kudi aikin mu an daina ga an daina mana da kan da ka baro da ni wallahi kan ku baro da ni ku da a hankali mu ta subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo.